نفر. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين، الصلاة والسلام على رسول الله. يو منا ديرين عرفة، يو منا ديرين عرفة، وانا كي يو شيني رانا تقص وانا موكا شي سونيش يوم التربية. يوم التربية أي رانا نتقص نواتا زلهجة هجرة منزوم قلا يانا لشكرة دمودة لدريبودة أربعين دايا وانا كي داتي وادا واتا بلغوزو تأرنا يو يانا دا on the 28 na ku yo on the 28 na watan July suka ce 2020 ta miladiyar annabi Isa. Ina magana da su nace a daidai wannan lokaci alajai suna can kasan Mina. Yau shine ranan da Allah ya buri dukkan alajai ayi tafiya. Zamanin annabi Muhammad tafiya aka yi, zamanin mu ga kuma har yau ana tafiya. Tafiya kuma bai yuwa a je daga Makka zuwa Mina bai tafiya ba, bai yuwa, bai yuwa, bai yuwa a je ba da an yi ya sunan shi an yi tafiya ba, dole shi an yi tafiya. Me yasa? Da dukkan yawan mutane a zamanin ga da dukkan zuwan mutane, yani an cika an yawa motoci, za ka samu ana bisa kan motoci, za ka samu kowane motar da ke da kariya duka, to ba kaya ke saman kariya ba, mutane ke kan kariya. Yanzu ba batun dawakai ba ne, ba batun rafinma ba ne, ba batun me ake kiran shi jaki ba ne. Zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan akai ababar duka, amma zamanin mu ga jirgin kasa sun kokari, suna da jirgin kasa, ga motoci, ga moto, ga bicycle, ga masu tafiya da kafa. Domin wani lokacin kace da aka gira, da aka gira inda baka samu mota ba, kace da aka gira tun Makka zuwa Mina ba za ka samu mota ba, zaka sauraka ne ka kai cikin Mina cikin dare ka gaji kai kaciwo, kana zuwa kuma ga kai ka gaji kana neman ka ci abinci, kana neman ka samu wani abu ka sa bakinka, kana karewa kuma kana neman ka yi nafilfili da sallolin da ya wuce ka, sannan dole kuma kana neman ka dai bacci kadan kafin garin Allah ya waye a kama hanyar Arafa. She garin Allah ya waye, yau ina zaune na kama Saudi Arabia, ina zaune na ce kashi shekara wancan by this time muna Mina. She na je kan Facebook, she na ga ana tawafi waɗanda da su yi umra sannan su kama hanya su je Mina kenan. Muna da tawafin da ake kiran shi tawafin qudum, in ka sauka dole ka zo Makka ka zo kai tawafi, tawafi wanda ake kiran shi welcoming tawafi, tawafin qudum. Sa'annan kuma la'alla wasu kuma suna tawafi na umra, amma zo ka gani yadda aka yi social distance, shi ne ce kai tawafi ne su yashe da ya yi yari har kowa na yake da lima kagan ku mala samara ya gani, mala Abdulrazak ya gani, duk wanda ya je kan Facebook ya gani yadda aka yi tawafi yau. Na mala da nose mask, da nose mask da menene, kuma dukkan kofofin da kami ka shigo duka kowane kofa yana da me, yana da hand sanitizer, eh wannan muna kiran shi body sanitizer. Dukin bodin ka duka gabaɗaya kana shiga cikin wannan ma yana nan ma sakaran da mun je palace, palace mall da muka shiga shi spring ma ma shi na irin fifi kuma nan, eh wanga da ka shiga shi spring ka duka sannan ka shiga cikin masallaci, amma kuma shi kowa ya yi nisa da kaba, a yi makaban harami amma kowa na nisa da ita, kowa na kan lahari, sojoji na sakiya da polisai ana tawafi ban sha'awa. To amma yanzu ina mamaki ya za a yi zaman Mina, ya za a yi zaman Mina, don dai waɗanda suka je hajji duka protocol
duk garin da aka baci dama yaji hajji duka protocol ne shi ne yan gari har yan garin Saudiya da kansu ba kowa ka ba dama yazo hajji ba limited ne mutane kadan aka zabi da su zo Allah ya kai mu gobe zaka dan alajai an tattara da sassafe ana kare sallar asuba amma me ake yin mina na ran sai da Allah kusan kun an aje alajan Ghana da Togo Nigeria dukkan fadin duniya amma banda kancin da ke da shi ban san mana kowanne gari ba shi gari na gari na nasai ban yayi magana ma wani gari na gari na nasai da da ka samu alajan Ghana 6500 inda ake zuwa inda ake ba mu slot inda ke zuwa 6500 kamar last year 6500 banda protocol 1200 da sauransu na ran sai da annan da rai nake annunci inda ka tura uwanka da ko ubanka wanda ka ce yaje da sauran ɗan mata buduri da samaruna wallahi ranan minan nan kamar ranan kasuwa ne kawai kowa shi ya manta kamar an zo ibada kowa za su samu khaima an shiga khaima an je kaya yanzu da ka ga after eh ya je kin zo fine an ba ka na rasu da Allah ya bada mamaki ajiyo ajiya eh mu ne shekara wai 2000 din kaza mu ne kaza fa ana ta samu juna annu zo aje zo ki ji shi a ja gefe a cikin mi nafa shi kaza an ja gefe ya mutum yake bata duba kai bata zo tayi ta zo bata yi sama tayi da challenge ne ai agent ya ci kudin ta an fara gudu maki nan na rasu da Allah kuma abin da ke daban tsoro akwai wani tarihi da ke tabbatar cewa an bisa annabawan Allah da dama a kasan minan a filin minan an kuwa karkarar minan annabawan Allah da dama sun mutu wannan an kuwa an bisa su haka wani malami mai ce kai hatara don buƙatun mubaraka ne buƙatun wani bigiri ne mai albarka ina kayya inda kuke sai ko ina kikayya inda kike sai kuke gulma ko kuke sai kuke gulma zai kasance kabarin wani annabi ne har ya bani mamaki wata shekarar da muke wuri billahi allazi annahu la ilaha illa huwa ba an ga mai ba ni kanau ne mun danne da ido don qur'ani ya ce muna faman ta'ajjala fi yawmayni wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wanda yayi yayyaye kwana biyu bayan sallah ma'ana gobe arafa ana can arafa garin Allah ya waye ranar asabar ko wani bar ina arafa da daudan kunnan an zo an yi kwana muzalifa ba wankar ba batun wanka ke yin ba a ke batun wanka kake yin ba batun wanka wanda ke da neat ba ne da aka gaina tare da wani tooth brush shi ba an rarraba muku tooth brush kana tare da shi kana kuna tashi kwana muzalifa no daka sai gifi ne kawai kusa da wani tudu ga ruwa an nuka nauka dan brush kana brush no ai sai ai sallah taka tun wankan da kai daga mina wanda ma ya samu yayi wanka kenan mina ranan kwana takwas kama ka wanda bai samu ba wannan ya tuyi wanka daga makka ranan kwana takwas da wannan wankan yake rike da shi har yau ga laraban ga gobe alamis arafa ko juma sallah wannan juma'an nan dukan da ake cin sallah daga lokacin da mutane na tafiya da jayin jifan shaitan duka ba kai wanka ba ina kai na wanka daga Muzdalifa no ba ke ba wanka daga wurin sannan a zo a yi jifa bayan an yi jifi an kare akwai ayyuka kamar uku gaban ka balai daga bayan jifan nan yanzu da aka kama anya ka shike har Makka me zaka je kai Makka zaka kai tawafin ifada da safa da marwa shi ranar masuwa kenan don kowa ya zo yayi tawafin ifada tawafin da yana kan kowa kenan ko kana hajji ikram ne kana hajji tamattu ne kana hajji ifrad ne dole ka zo kai tawafin ifada daga wurin sa'annan ka juye ka komo back to mina kuma kai tafiya da ka samu mota yana da wuya ka samu mota ce maka ya kare ka 1.5 ki kuma kana ganta man tafiya ne kamar nan ga zuwa kane shi dan ya 1.5 ka kawo ne cikin kudin gana kana ga eh tani je ai na yi tafiya
kana ganje kana tafiya kuma wannan ba batun ajibo da wani agent zai zo ya tafi no an sake kuki na tun lokacin bayan mina an sake bayan wannan kwana uku da Allah ya ce ayi kwana uku daga mina ko kwana biyu wanda yayi sauri wanda ke so sauri yayi kwana biyu ya wuce makka wanda ke wanda dai jinkinta yayi kwana uku wallahi mu muna yin kwana uku daidai lokacin muna almajirai muna yin kwana uku da mu da iyalanmu lokacin zaka ga mu alajai duka su wuce sauran tantin mu kadai ne kawai har garin Allah ya waye ranan kwana fudu sannan ka ga mun fara barin mina za mu komo makka taka wannan ranan a cikin dare ranan mina daga mina bayan sallar kwana uku ayyamut tashrik mun bar khaiman gana muka kama hanya muna neman abinci duniyar abinci duka sun wuce masu sadda abinci duka kowa ya wuce a wancan zamanin mu ana sadda abinci ne mun kama hanya muna ta tafiya da mu khaiman tubu muka ji su kuma ba abinci amma su muka kama har muka kai ta Cameroon khaiman Cameroon muka zo muka tadda wata din tana sadda shinkafa wanda yake bala'i ne ba irin tamu ba ta irin tasu amma ya zamu dole mu wana jin bayin Allah dole mu sayo wasu suka ce mu ya muci wasu suka ce matar suka ce ba mu ya muci wasu suka ce to ga me suya point a ja suya point a sayi bread a zuwa sha ti muna da yawa da daga cikin mu da suwa ne ne wallahi muna komo wa muka ta bugude wa khaiman nan muna duban khaiman nan muna wallahi ga bawon Allah da samari da buduruwa suna amfani da juna biba da su samari da buduruwa muka tadda su suna amfani da juna an tsiro su cikin kasar dina cikin lokacin haji la ilaha illallah muhammadur rasulullah kai maka ji tsoron Allah cikin irin kasa mai sarki da wanga buga a wanga bigiri mai sarki gaba yaushe kuma da ka ji tsoron Allah in baka ji akwai wasu wurare in baka ji tsoron Allah ba yaushe kuma da ka ji tsoron Allah ka gane kamar yanda wata shekara muna su ajiya Alima Blaki wata shekara muna su ajiya Alima Blaki wallahi aka kunci kudin wata $12,000 aka kunci dindinka ba tana ta bafi an yage shi da blade ba wai ya kunci na an yage da blade ne aka ci to ke ana tawafi gaban Allah idan kana tawafi ruhin yana ga maka kaman kana gaban Allah wallahi ar-ruhul ma'nawiyya ar-ruhul ma'nawiyya spirit in an inside the inner spirit na yana ga maka gaban Allah kake don akhirul mawqif kenan karshen wuri kenan dindinka ba karshen wuri ayin an sai aka ci $12,000 ta hauka ce kuka take kuka take wannan dai baka mamaki wata shekara muna me muna tawafi Allah ya mu da jaraba amin eh akwai jaraba akwai zaraba eh akwai wani zaraba yayi too much Allah kiyaye wato ana tawafi zuwa can aka zo ka kama wani talikin bawan Allah yana bayan mace ne don an cika an maso mace kuma ga tana kuma Allah ya yi ta ga shi duwa mun gashi nan tana cikin abaya amma ina ta mamanta mata ta baya na rantsi da Allah ana tawafi ina manda mata har maniyin shi ya sauko ya fata mata kayanta ita ba ta tsalla ruwan muna ba ita ta yi siro tana roƙar Allah tana ta kuka tana bautanta shi yana nan yana buga mata baya wallahi lazi da ila to kaga irin wurare da mutum bai ji tsoron Allah ba yaushe ji tsoron Allah muna Madina aka kama wasu samaru na kodi yake sunan samaru na Shi'a ne wannan shekara Shi'a ta kawo mutane yan Shi'a ga yan Shi'a waɗanda suke bayan ga su waɗanda suke bayan ga ai kuna jin su ko ba ku jin su kuna jin kira sallar da suke yi wallahi kowa ya ga yaran shi ba yau bane na zuwa gaba kowa ya aje yaran shi ya ma yaran shi don na rantsi da Allah ba bala'i da za su kawo cikin gari bala'i da su kawo cikin gari da gudu da haka zo ne ba ka san ya aka yi ba da ka dan ka ya tawon shi yanci Allah kiyaye
za ku ji suna kira sallah ashhadu anna aliyya waliyullah ko ba ku ji hayya 'ala al-'amal al-khayr hayya 'ala al-'amal suna fal walwala in ka tambaye shi naka samu be da ansa abinda zai reply ka to ko kuma naka samu as-salatu khayru minan naw na rantsa da Allah da ka tambaye shi menene hujjarka da dalilinka da kake yi wannan shi ce kuma naka samu as-salatu khayru minan naw sai ya manta kuma shi wanda yace ya fara karo as-salatu khayru minan naw minna yana cikin mutane fudun da Allah ya ba su annabi ya ba su lancet with authority from Allah alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ko amma kage abin tun da sayyidina Ali yake duniya sayyidina Ali yana cikin wadanda ke da lancet din nayi eh yana cikin wadanda ke rike da wannan authority da lancet yayi yi wani abu cikin sunnan manzon Allah wannan annabi da kanshi ya ba mutane fudu nan wannan lancet da authority ubangijin Allah amma lokacin da Ali yake nan a halin rayuwa ya taba ce a ce ashhadu anna Ali waliyullah ka tambaye su dan shi ya masiyata zindikai in wani yazo da musulmin tin shiga cikin addini shi ya ci ne yake faduwa na ran sai da Allah duk dan shi ya da kan shi duka cikin anguwan da ko wani anguwa daban in dai shiga shi an ci abu guda biyar yake faduwa ko guda fudu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wannan shi ne abinda addinin musulunci ta aji tun zamanin annabi har sabon duka suka bar duniya har kage an har kowa amma su wurin su ba guda biyu nan bane ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna aliyya waliyullah ashhadu anna fatima wal hasan wal husain hujjatullah na fudu kenan sannan na biyar ashhadu anna ababakar wa umar wa usman wa ali wa aisha wa hafsa finna sannan ka zama dai shi na ran sai da zatin Allah dan shi yanda kuma yasan wannan magana ba gaskiya ba don uban shi yazo ya ga ni kuma ba gaskiya ba ba haka nan ba don uban shi duk dan shi yanda yasan wannan magana ba haka nan ba yazo ga ni shi fito mai da evidence cikin nan gana da duniyar shi ya ruka baki daya duk dan shi yanda ga duka wannan shi ne shahadar ne farka ne ya zama dan shi da na biyar shi ka ce wa ashhadu anna ababakar wa umar wa usman wa aisha wa hafsa finnar na shaida abubakar da umar da usman da aisha matan manzon Allah da hafsa matan manzon Allah suna cikin wuta sannan ka zama dan shiya Allah ya kiyaye mu kaka jama'a ubangiji Allah ya kiyaye mu gobe idan Allah ya kai mu kowa ya yi kokari ya tashi da azumi kada ka yi wasa azumi gobe da ba da dan ciki Allah ba mu iko ne shi Allah ba mu iko ne shi kuma Allah ba mu ladan da ke cikin akwai aikin ladan da wanda da ya kamaci mutum kai gobe a gurguje nake gaya maka kai kokari tun cikin dare ga ka samu kai tashi dare cikin dare ga around 2:30 dare ka shi kai nafilfili ka kare nafilfili da an kira sa da an buga four ka duki safurinka bayan ka duki safurinka kaka ruwa sai kan kwana asuba ya wuce ka zama kan sauran zikirorin ka kamin ai sallar asuba da an yi sallar asuba kaka yi wasa ka fita cikin masallaci yi kokari ka zama yi wasu sauran zikirorin ka kai kabbara da tahlili da hamdala 15 minutes to ai sallar 15 minutes ya kama na ta lokacin shiru ya shiga kai wannan sallar rak'atayn wannan sallan wal'an nan yi kokari ka yi shi imma biyu ko fudu annabi ya ce duk wanda yayi wannan sallah yana da lada daidai kamar shi da manzo Allah suka yi umra bayan shi kai kai kuma na dan ka dan babu masala ka tashi kai askarin ka na safiya yi kokari ne kai mai zuwa aiki ne tafi aikin ka maka ka manta da kabbara da hamdala da ailala azafar ya kai kai wasa sallan azafar ya wuce ka ka samu sallan jama'a make sure ka ci makanta gobe a gobe wannan gobe na yi kokarin samu sallan jama'a duka ka kaba baki daya karanta da azumi bayan sallan asafar karanta qur'ani fakra ma tayassara min alqur'an bayan shi yi kokarin lasar ya kai ya alwala karanta kamin ai sallan la'asar ana kare sallan la'asar saura kai zikirin ka ba batun wani zuwa ba ka bari gobe ba ranan ba ka bari
ba ranan da ni training bane aka kira training ka kaje shi marace gobe rana ne wanda zaka duki wani opportunity kai wasu dankin naka kaka bari wuce ka in kai mai yawan zikiri ne gobe lokaci ne ka kara ka double shi in kai ba mai yawan zikiri bane gobe samu time ka zama kana zikiri kaya ka dan koshin da koshin magariba yi kokari tashi ka yar wallah zama gema Allah bin da kake nema kana ya kira sallan magariba gema Allah domin abin da ne ba ka mamaki ranan lailatul qadr ko daren lailatul qadr aka ce tanazzalul malaika wa ruhu fiha amma yawm arafa Allah bi nafsihi yati daren lailatul qadr malaiku ke sokowa aka ce hadda malaika jibril don a kara maka honashi don a barka san zuwan nan yayin nauyi yace tanazzalul malaika wa ruhu fiha malaikuna sokowa hadda malaika jibril hada huwa asqul aqwal inda kuna ma tafsir shin jibril ke sokowa amma yawm harafa inna allaha yubagi aka Allah yace eh inji annan muhammad yubagi Allah da kai shi din zo ya gana da mutane masuwa wadanda ke bisa kan tudun arafa maluma suka ce da kan da ka duke azumi to Allah ba zai sauko ya ga yan arafa ya dace da yan arafa a manta da kai ba eh Allah zai zo miti yan arafa amma ya bata mamaki ranar arafa an samu mutane suna pictures zalla ke yi selfie yaran matan mu suka yi suna yi ranar arafa arafan mu kenan mun ajiye kina kallon mu ci arafa Allah sanfi arafa na gan da ido nan na gan da ido nan da wani wawa da yamin shakiyan ci waya ga shefu fara kuma wancan shigar da muka je haji ko ga shefu fara kuma ya ba su suka ce kama eh ana zuwa ana ta take picture din din ka ba aka ana take video ba na ikhlasi cikin aiki she wani ya bashi ansa ni ban ma magana ban ma san Allah ya wara ba she wani ya bashi ansa yace you are very stupid aka da me shi ce shi wani ce mana don't say he is stupid this one is just an envy yace wannan hasada ne yace can't you see he is leading Ghanaians to judge yana leading su ne yana karantawa abinda ba su so karanta suna fadiwa kuma da malam Atiku Sheikh Atiku na cikin mu Sheikh Atiku imamu Ali Sunna na Central Region ko Eastern Region yana tare da ni ga shekati ga wani malami guda cikin malumman almajiranmu da ke can saudiya amma bai ga ko ba ni ka ne gani Allah kiyaye ta kai zan kowa yaya ka lokacin budin baki kai na gama ka da Allah ka manta da kowa cikin roƙo ni ma ka manta da cikin roƙo ai mu juna roƙo domin gobe insha Allah mun ga budin bakin mu nan ga ba wato da kai sallar ida wani sannan ka zo nan dukannan da mu ga mu yi gudan baki dukannan da mu ga mu yi gudan baki insha Allah ta ga lokacin nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaka yadda wannan mintocin su wuce baka ruka Allah ya baka abin da kake so ba musamman ranar arafa ne musamman kuma kana tare da azumi musamman kuma annabi ya ce mai azumi Allah yana an san hukunci last minute kamin ya yi gudun baki bayan haka kada ka manta arafa ba ta kare ba shi cikin dare daga kaka kare arafa na to yanzu mun soke arafa annabi ya ce wanda yi azumi gobe annabi ya ce ina neman ahtasib alallahi na neme alfarma daga ubangijin Allah ya gafarta maka zunubanka na shekara biyu wancan shekara ko shi ne shekara da muke cikin ga zulhijja yana karewa an shiga muharram for the next zulhijja to come Allah ya gafarta maka wasu malamai suka ce to wanda kai kenan ya wuce to wanda ke zuwa fa ya dai mutum a gafarta maka tun ba kai wannan zulmi ba Allah suka fassarta abinda annabi yake nufi sanatai ne al-madi wal atiya shine wanda ke zuwa akwai da wasu manyan zulubai da kai kai ka fara cikin gushin Allah shi ubangijin Allah ya sassare ka daga yin wannan zulubai har ka kai samu shika ma'anar abinda yake nufi kenan Allah ya sassare ka baka fara cikin wannan zulubai har ka gamu da shekara mai zuwa
kaga da an kare arafa gobe kare maka kaman arafa ya kare a'a change your life try ka duki wannan opportunity ka change life ka bayan wannan an shiga dare sallah kenan kabbara ne kabbaran ita ba za ta sai ba kowa kuma ya san kabbaran nan ka duka yin wannan kabbaran ba za ka sai da kabbaran ba garin Allah ya waye ranar Idi yi kokari ka yi wanka kayan wankan Idi don akwai lada cikin babban lada ke cikin wankan Idi ka kade kin shi kan wanka sunna ne sa gona ba ne no yi wankan Idi mata sun fi yanke ma wani lokaci yayi na mata ko yin gafara mata cikin kace shi da kan dewa su ba su wankan Idi tana Allah Allah ta yi wankan ta fito ta pesa tunanin ta yi can baki ta yi liku-liku ta barbada kumatu daji Idi amma kamar daji disco ba daidai ba yes an ce ai shiri mai kyau amma kake fito ranar Idi kuma ke fito da wani jambaki jan kumatu da menene ke fitar da mutane cikin gari gobe idan Allah ya kai mu kenan ranar juma'a ranar sallah kenan kowanne zuwa da lokacin da zai sallar shi mu an gwamma na gabu sallama 78 a filin goza 11 taka da ka fito ko kin fito mata suna cikin masallacin alumma masallacin da ke kusa wuri nan mata da su sai su yi sallar su kowa kuma ya fito da sajadar shi akwai tabarmu akwai sajada amma kowa kuma ya rubuta sajadar shi fito da nose mask sunka ka sa ni ga balle mata yanzu mata kowa zuwa gida su yana yin dokin nan da nose mask ga badiya kai mata kece duk zanin da ruwa sai ka ga na ga an yayi ana zanne wurin wasa after fulufulu kayan da suka yi yayin nan da kayan nan aka yi nose mask nace iko Allah mata in ka zo Idi wai an ce ma wata kaman ba azumi gobe yanzu ga nawa kuma su yi take jin wajin ba azumi gobe wanda da su yi lanya su da su yi azumi gobe wannan mugun fatawa ne mugun fatawa kalmata Allah ya saka shi go wuri na shekai wannan tambaya yanzu ga kamin shigo masallaci yace to malam gobe azumi na ce wadanda za su yi lanya su da su yi azumi na nace iko Allah daga nan ka samu fatawa shi ka kira wani babban malam amma shi ne zai kato Allah ya kiyaye mai biki ba ta ji ba ta ce a ba ba ta ji ba ta ji da kyau shi ne ce to ba haka nan ba gobe azumi gobe kowanne da yara da manya yi kokari ka yazumi yaran ki kodai ka su yazumi gobe ranar juma ranar sallar shi ne azumi ne na wayanda da su yi layya muna kiran shi one short azumi wannan sunna ne na annabi Muhammad ran da manzo Allah ne fitan je ba da sallar Idi yana fitawa ne ba da karyawa ba kada bambanci ka shari'ar manzo Allah shi Allah karamin Idi manzo Allah yana ci abinci kamin ya je Idi yana dukan tamarat dabino guda bakwai ko guda uku ya saka bakin shi ci ya sha ruwa sannan je ba da sallar Idi karamin sallah kenan inda ko wani juice ne wani abinci ne ka buga sannan ka je Idi amma babban sallah ba annabi bai cin abinci yana wuce Idi ne ya je ba da sallar Idi in ya kare ya komo gida sai ya zo ya yanka in ya yankan ya kare cikin fansan nama ko cikin nama sha diba manzo Allah shi aka samu wasu suka ce yana ci ne anta a wasu malama da dama suka ce wannan hadisin anta yake cin wai a gasa a cin nan suka ce bai inganta ba kowane bangare ta naman duka za a ci a bashi annabi yana yin aka nan ne maluman sharhi suka ce kama domin ya feel matalakawa kada nan Muhammad ya feel matalakawa isa manzo Allah yake yin haka nan kani ya raba musu nama masu gasa su din a gasa manzo Allah yana bara finta cikin shi a gasa mai wannan nan da fara cin sannan kani ya ci abincin safiya ya san kina da layya kai maka yaka in kana da layya kai maka yaka in kai baka da wannan layya ba damuwa ka bar kanka nuwa shi ka fito to yanzu ka zo gidan ku duka bayan ka rahuwa fa eh mun bayyana mami layya kenan amma wanda kai baka da layya ka tashi ka samu wannan ka amma dai da ka tabbatar da sunna manzon Allah ne to kai kokari ka je kai sallar Idi ka kare ka komo sannan ka buga mulko ko wanti da bread wani menene sa'an nan a zo ayi yanka liman yana karewa yana yanka unguwanka inda kai sallah to yanka ya zo kanka
amma matakan unguwar da aka yi idi she liman bai yi idi ya kare ba bai yi yankan shi ba kan yankan sadaka kai ba yankan kai ba in kai yankan rago ka kamin an idi ka yankan sadaka ne ba kai nan ya ba Allah ya kiyaye ni irin wannan in aka fita da je idi annabi ya cika in ya fita idi ya bi an yankan dai goma gida yana bin wani anya da bari wannan sunna ne na annabi Muhammad annabi yana sa kaya masu kyau ya je idi su tare ina fahimtar kasashenmu kamar nan Ghana Africa da dama karamin sallah ake shiri da ita amma babban sallah shi ne ko ba fito na cikin wani wani ma da nika ma nika da t-shirt din sa yake sallah idi dalilin da zinda ida inda kuma wannan raining ne da cin fuska kai ma kanka da kanka ba Allah kai ma eh kowan tsofin jallabin ka ne ayo shi ka zuba mai bulu in ci bulu ka sake mai ayo ka sassa mai ya sunan shi start ka fito da shi don ka tabbatar da sunan annabi ranar farin ciki ka buga tulare ko baka da tulare kun kusa ma wata a jama dan kina wuri dole ba ni wani tulare ki a fesa maka tulare sannan ka fita ranar idi kenan kana fitowa kana kabbara ba wani wani kabbara Allahu akbar kabbara nan kuma kamar muka fari ba ana yin ana ansa bar ko wani yin jama'a ne su daya mun fahimta ko wani yin nashi to yanda ko wake yin nashi nan sha biyar gama baki gaba ya gama ana yin jama'a amma kowa asalin ko wani yin daya daya ne magana Allahu akbar Allahu magana la ilaha aka ke yin shi mun fahimta ba wani na yin wannan ansa ba inna wajadna aba anani mun fahimta shi kuma nan su sun yi ne domin da yawa baya yin ba ta ka suke yin shana an sawa kenu ala khair jazakumullahu khairan alkhair yasa suka yi wannan abu ba ganganci suka yi ba amma zamani ya kai ilimi ya zo an gano ka zance ka sake kaka so har kai in an je idi ba wani nafila ba wani kin zo ki aje wannan kino shi ki nafila ba sai dai in ya ga mana cikin masallaci ne sai kai tahiyatul masjid wannan babu damuwa amma dai idin da dai fili ne ah ba ka zo ka aji shin kai nafila nafila da kai ba ma nafila nafila mun fahimta idin da kanta nafila ka zo kai mun fahimta ba ma nafila nafila kaga shin ka zo ka zama kana kabbaran ka har liman ya zo liman ya zo shi ko wai shiru a tashi a yi sallah ana sallah ana karewa shi ai kawai ci ana zamne don ka ci kutuban liman ko kutuba minti biyar da ni wajibi ne ka zama ka ci yi kokar ka zama ka ji don ka kwashe wannan ladan ka don ba za ka yi ka sani ba ko Allah ya kawo ka wata shekara kuma ka wuce ne su wannan idi ba ina fata muna fahimta ta ka bayan haka da an kare akwai anya a yi ma juna a tu yana daga cikin sunnan annabi kana sahaba yaf'aluna hadha al-mu'anaka wal musafaha ana gaida juna ana a tu tunda dai Musa ya sunan shi Musma ba ko bai ya tu ya tu ba wani social distance wani karbawa ko an ce ma ai ma ba eh wani da an ce social distance ko aha shikenan mu gori maka dana sanda yake nana kaga da an kare komai a tu a tu da kare da tunan nan sunnan manzo Allah ne mata da miji ku ya tu yaro da baba baba da miji samari abukanin juna a ya tu amma kaga dinka kama hidaya hidaya a tu da a kariya ko ni ka shi ne cikin idan ki ga gaina kusa ina zuwa dai ya tuje stop dai a tun na mata da maza maza da maza ba wani shek ya ce sunna wai sa sunna kariya ya ji bar wani yi ba wata sunna ruwa kaza da kaza mun fahimta da an kare idi in ka ya kafi wani anya daban ka komo gida wannan shine sunna amma ba wani anya daban da zaka bi ka komo gida shi ka bi sai mun anya wannan babu damuwa da ka kai gida da je ai aikin nama in gidan kula ko aikin nama fa biha wa nima in gidan ku ba aikin nama da ka je ka taima ta wani wuri ka je ka taima ka ba haramu bane kai wannan aikin ka an shiguri ba amma kaka tilasta sannan na biyu kaka saka nama don saka nama lai haramu ne ko ta wani anya haramu ne kaka yadda ka saka nama kwana nawa da ka ci shi ya kare ka ci shi ya kare kuma ka cin jini cikin cikin ka kuma kiyama ka an karbe ka ka ga nama kana so ce ma mai nama ina so kaza ya ka da shaba
amma kada an bisi ana kup kup ya raba kaman guda foshin daga guda shi wuri da baya kup kup shi daga ba ni ne ba ni ne ba ana layya da me rabun ana layya da shanu ana layya da rago ana layya da me akuya ba layya da zakara komai ya zakara yin kafu ya kai ina kan akuya kai ma kake yin ba layya da shi ba layya da sabu ba layya da menin da sauransu wadanda dabbobi fitun da su Qur'ani yake a layya da shi ku da kuke zo kuke aikin nama da kun kare shi ku diba fansa ko finje shi ku diba wannan nama shi su ce wannan da finje ne shi kaga ya zama gaddama tsakanin me da su da mai nama no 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 oh no wannan ta kaka yi mun wannan wanda aikin wani wanda aikin wani kar ya take yi ba aikin ka bane na rasu da Allah wannan magana yana da dangerous ba aikin ka bane ba ka da wani aikin wannan wuri ni ka charge dan ya aikin shanu ga abiyan 1 million ya yadda eh na biya 1 million shike na kare baka da office cikin naman nan shi dai abin da shi ya fidda baka kowa ya san wannan haramun ne haramun ne haramun ne ila annabi sallallahu alaihi wa sallam alaiha wannan fincin da ko wannan fincin da kuke cirewa masu aikin nama kaga an ci fincin ya cika guga ni na taba gani fice a cikin guga ina da ji ina gaddama da shi da mai namu ya damu no kaka mina no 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 ba ba ta ke yin ba kai mu da wannan mun hakkin mu ne mu ba ya biya ka ka fitta wannan hakkin mu ne wallahi ba hakkin ka ba kamar yadda da su wani yake min tambaya daga Australia ya koli ne yake min tambaya wai na duban ya sunan shi wani video kana nan yana mai daga kumashi sai da cewa nan ba kumashi kare ba duniyar gana duka ana yin wannan wai yana ji wai ya gani ana yin tafi wani game da shaka karbatu talma talma an ji sai shanu bayan ya yi rijinjiniya sha ci talma a biya kudin talma wallahi talman nan haramu kudin talma haramu da ababai guda fitu wanda kace sai shanu zaka gani ni sheda ne kuma ni victim ne a back 2013 ko 12 an taba yi da ni da Bashiru Lalaji kamar da October da wani ne da Latifu muka je nan kula ku muka je mu sai shanu da jimawa mu sai shanu 13 annan lokaci 1300 muka bayar mun bada kudi na bada kudi na kare yanzu wani yazo kuto sauran kudin talma da kudin inkiya da kudin garki da kudin ticket gate ababai fitun da garki na wannan talman nan shine garki aha no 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 o shine kudin garki shine talman sai na ce ni da mai shi ba murwan gaba abinda muka yi shine yarjejeniyar shanu muka yi mun kare wallahi subhanallahi ranar shi da nai dawo wallahi sanda nai dawo kaduwa annabi ya taba zuwa an yi serious ana fatauci business yan sanda rahuna yan sanda abuyoyi a cikin kasuwa yan sanda masara annabi ya sai kalle su a kanga shi ta da muryar shi yace ya ma'ashar tujjar innakum tub'afuna yawm tujjar yace ya ku tattaruwan businessmen masu fatauci an tada ku kiyama dukkan ku fajirai ne shi ne wanda ya yi da Allah da annabi ba karami aiki ba ne ka gani nan inda ya kwali ne na tambaya na yau da ranar da sai na ce mai wannan kudin talman nan haramu ne duniya har kiyama duk masu sanda shanu su ji wannan magana haramu ne duniya har lahira domin kan da ka zo ka sayi wannan shanu kai da mai garki ko talman ba ku da na ce ka ce ba wuri shi ka zo ba kai shanu ka zo ka sayi wannan shine addinin musulunci ba ce cikin shari'a yarjejeniyar shanu ke tsakanin ku ya kare in ka yi wannan ka kare shine tsakanin shi da mai garki ya san yadda ya kamata su yi na biyu igiya igiyar da dama sai su ce ka sayi igiya fine shanu nan yana da igiya ko bai da igiya a ya kamata kowane shanu yana da igiya an daure shi yana sayi
kaga wannan shanu da wannan igiyar nan da shanun nan hakkin ka ne kai da kazo kashin shanu shi dai Allahumma yace ka sai wani igiya daban domin a sa bayan kafan shanu saboda in ana jan shi ta baya indai gudu in ana jan shi ta gaba zai sarce cikin guduwa shi na baya kuma ya jashi aka ke yi amma wai ka zo ka sai shanu ka tare shi ya cire igiya shi ce to yanzu ga shanu sakekke haka zai yi ba ka ke yi ba to shi ka ga an ce wasu shi ka ce kamar guda sai igiya kuma wuce ka sai igiya kaga in dai wani sakan igiya da ka sai wannan babu damuwa amma igiyan da ke tare da wannan ya sunan shi shanu ne dole ne ramu nan ake saki sada da shanaye ba saki su haka shanaye ba saki su kowane garki da ka je shanu kowane shanu ka an sa mai igiya an daure shi ko ba kana ba don suna fada mun fahimta magana sannan wai za ka biya kudin ticket bakin kufa to da abin da ya kamaci su yi su masu san da shanu abin da ya kamaci su yi su taba su ci halalin su shine in shanu ga 25 million da ka san da shi ko 10 million da ka san da shi shi ka tun calculate kudin garki shine talman talman nawa ne 17 Ghana daga tura ku 17 Ghana na san wannan don sakarin yanga san da biya 17 Ghana sa'an nan kuma igiya less than 20 Ghana bayan shi ya kare ko ba kana ba ticket kudin ticket 10 Ghana 10 cedi 5 cedi toki duka yayi 1 million menene ya kamata ku yi shanu ga 35 million duku shi ku yi shi 37 million ina zuwa 37 million don an ce a rage yasa ne shi ya fara yazo sai shi zo sai daidai kan kudin shi 35 million amma ya san da shi 36 million kana karewa 36 million shi ka fidda wannan 1 million ka biya mai talma ka biya mai ticket ka biya mai kaza da kaza ya kare amma wannan shekara ina gaya maka wallahi sai da wani bazabar mai dundi na kiya da ce har an tashi duniya ni ban biya wannan kudi amma abin da ya kare bani mamaki sadda ya mayar da kudi na ya bani saboda 50 Ghana at that time now kalman nan 50 Ghana saboda 50 Ghana ya mayar da 13 million ya bayar don wallo su kenan kalman nan da kuka fito da ji shari'ar Allah ne ba shari'ar Allah bane ba shari'ar Allah bane taka da ke interview wani shi ce wo me shi ne ni ban ji wannan interview ba me call ya call ina yace wo sun ce urf ne urf kowa sabi da ke kiran urf kaman abinda aka san daga rinmu ne sanannen abu ne ko kuwa gargajiya ne da muka tashi mu mun katar da ana yi to duk urfin da dai saba ma shari'ar musulunci duk urfin da ba ta Allah da annabi ba dole ya sake ta annabi ya zo ya tar da gargajiya da dama a cikin Madina ya a cikin Makka wasu manzon Allah an ci gaba da shi wasu an bari wasan sallah annabi ya zo ya tar da kabilu da dama suna wasan sallah shi karan kanshi manzon Allah ya duba wasan sallah an tasho idi ko ba kana mani an tasho idi annabi na zuwa gida she ga matan shi su Aisha da su Maimuna ana ta leke-leke su wake wasan idi Habashawa mutanen Habasha mutanen Ethiopia suke gargajiyan idin su na farin ciki da jin dadin su mata na ta wani bangare ba gan su maza zalla ne suna menene su suna ta wannan su sai suna son su duba yanda Aisha take ta yin kaza annabi sayayye ne Aisha kuma ga ta nan dan karaman gaban annabi Muhammad shi tana neman ta da annabi ta bi da Aisha kina son ki duba ta ce eh ina son duba shi manzo Allah ya daga ta shi ta zo kan sama manzo Allah tana ta duba wasu annabi ce ya yi ta ha da yi ba ta duba su mai muna da sauran su sai ta ce annabi bai ba mu ci gaba ba kai Allah mata wato su mai muna da su ummu salama da su raiha na sauran matan su suna wuri ita kuma ka daga amarya annabi ya ta sama tana kallon wasa annabi ce bai yi ba ta ce a bai yi ba in ta duba su mai muna da sauransu ce a bai ba annabi da ku su mace kuna kada da haramu ne da annabi ya yi ta bai ma duba ba balle ma ya bar matan shi su duba wasan gargajiya na idi ana yi ta ka ranar sallar za a yi wasan gargajiya na idi ku zallan ku cikin gida mata mata zalla maza maza zalla amma wanda aka kawo na zamanin mu da wani sallar da yaba da wani sallar menene da bai ne da sauransu da kamar kuma sha ko wanda suke yin ya suke kiran shi mai gangara da sauransu
daga sarakan gargajiya aje a zama minin da sauran su har wai kai wani shekara wurin wannan gangaran sanda aka yi ne aka shagiya aka yi sha ababai aka fito kaga wannan ba daidai ba ranar sallah kuma aje ana shan giya ana ababai Allah ya katarce mu wannan aiki ne wannan aiki ne bayan ka jawo shanunka wanda da su yi kokari su da'aza shanu su saka shi cikin mota da wanda zai kama domin gaskiya aiki suke yi don wani ya in aka kawo abu sun kai macon nan wannan sai sama wannan kasa shana kori shanu ana neman ya hawo wani yana yin hawo ya zarce ya yi gigiza mai aikin su ne sun jawo maka tun cikin garke har suka fito maka da shi waje har suka daure maka shi har suka saka maka cikin mota wannan haƙƙin su ne ga biyansu wannan alhalin su suke ci kamar ka je tamawa ko wasu su masunan su guru boys wannan kuma bakin October na fara ji guru boys aha guru boys da suna turaku wato guru boys su ne da ka zo na gaba da a alhaji zo mana alhaji zo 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 shin jaka tafira ala shanu ki so ko kaza akwai shana yi mabambanta dai kai ka wurin mai gidan shi shi bai da shanu shi ne kai ka wurin wanda da ka sai shanu wurin shi to su duka guru boys ne wannan ba haramu ba halalin shi ke cin ka kare shi ka nemi wani abu ka bashi amma ba dole ba ya charge ba shi dai Allahumma masu jan kami ya ja maka wani da ka ja mai free ne ko da ka ja mai biyata ai jinjiniya yace wannan dan ja free ne oh haba ina malan kai kuma wannan to dan ja free ya kare in an jawo free ka ka tabu bana aba mani to malan yau na amana malan na ce a'a fa ni mai gaskiya malam ba dan ja free ba dan ja ni ka biya ni ya kare dan ja ni ka biya ni gaskiya wannan shekaran nan sanda wani baban ba sabar min jazakumullahu khairan shi yazo ya ji wannan maganganun da ne da wazin da nayi musu wurin nan sai baban ne ya ce kamar kai wallahi wazin da yayi shi ma ya ji da shi kin sosai ana gaskiya da magana gari ya kamata mu duba mu saki shi yazo fit da kudi 15 kana shi ya bayar wallahi sannan ya ba mu shanu in ba ta bada bai ba ba ya ba mu kudin mu ba wai dun 15 kana 13 million yana wurin nayi wazi yana wurin nayi wazi ai mayar da kudin da ya mayar da ya bani so da 15 Ghana kamar yadda 13 million wani irin kasuwanci ke ga wani irin ƙorof ke ga da ke karya kasuwancin mutane to damuwan da ni na damu kenan na fara kalma shi da kace yayi da na sani sannan daga baya shi wannan dattijo zo biya wannan kudi ce a duk a fita da shanu Allah kiyaye taka a gurguje abinda muka summarize kenan game da idi a gurguje abinda muka summarize kenan game da idi jama'a ranar idi ranar juma'a ya dace ranar juma'a in Allah ya kai mu in kai idi kai ka fito juma'a ka daidaita ka tattara lada in ka tattara manyan lada in ba kai ka fito ba wannan babu masara babu damuwa akwai hadisai da suka inganta da idin da juma'a in suka haɗu rana daya wanda ya fito idin zai ga ko dai kai wasu maluma su yi dogon bayani cewa annabi ya yi rungumi ga waɗannan da za su fito kauye-kauye su zo su yi sallar idi a madina su ne annabi ya yi musu rungumi in ba su samu sun dawo sun zo su yi sallar juma'a kuma ba babu damuwa ya sauka kansu maluma hadisi suka ce san ba haka nan ba ne hadisi na in general ne yana faɗi kan kowa amma inda matsala take shine za ka yi azafar ko ba za ka yi azafar ba wasu malamai suka ce ko azafar an dauka maka kenan ya wuce shi ne ka yi la'asar wasu ta ce nawa za ka yi wannan azafar ranar idi don Allah duk naman da ka samu duka ka ci ka ba kanka ka wana ka ci ka wana amma wai a aje wasu fata-fata da wasu ganda-ganda da wani kan shanun nan ko kan rago da kafafuwan nan a aje su ana menene ana fura shi wuta ana gasa shi ana fura shi wuta wanda aje har zuwa ranar ne ranar ashirar Muharram wanda suke kiran shi cika ciki wannan haramu ne wannan bid'a ne ba wani wani abu cika ciki duk tarihin da aka dogo duka game da cika ciki game da bayar faba kuskura suna kiran shi faba wani ba kudin shara wani kudin shara wani cika ciki wani menene duk bid'a ne
babu ko kwaran dalili akai ko hadisi ta da'if ya ba ta nan kai duk bid'a ne haka ka kasa kan shanu ka kama ayi ruwa ba wani da ji har zuwa on the 10th Muharram wannan bid'a ne da muka tashi muka tada babanni mu ana yin inna wajalla abana sai kaga wani ma sai ya kawo wani story wo story na ya faro tun zamanin annabi nuhu lokacin da suka hau jirgin Allah ya ce kul bismillah majriha wa mursaha har suka tashi har lokacin da jirgin ya zo ya sauka don an yi days a cikin jirgin an yi shekaru a cikin jirgin mun fahimta an yi shekaru an jima ana cikin jirgin nan wannan jirgin don 115 days aka yi wannan ruwan non stop aka gama karamin kwanaki ba 115 days ana adirin sama da ƙasa bayan an kare adirin kuma an kai 40 days sa'annan ruwan ta sanye tun daga tudu ta fara sanyewa don ruwan ya wuce tudu ruwan ya wuce saman tudu ke zo ka duba josi sender ko ya suna siriya na wanda wani gidan bisa ke kusa da muna ya ka duba jubilee house dogon tudu kamar jubilee house sai ka ce maka ruwa ya kai har ya ajiye wannan tudu don diya annabi ne haka ne ce ko sa'awi ila aljabal ya'sibni min alma baba ce ce mai la asim alyawm amrillah yace duk inda da ka kai kuma yayi wanka ya kai wurin amma ruwa ya kai ya ajiye shi to sai ka duba nashibun nan shi yake ai ba kasa shi bi yake ba shi kuma yana on top of ruwan daga bayan an kare adirin sanda akai kwana 40 ala kwanin ulama kwana 40 ruwa na cikin sanyi wa bai kare ba sa'annan su annabi yun suka zo suka sauka bayan sun sauka sai aka ce mu dufu yayi gari yayi dufu kaza da kaza irin an kare adirin tamma da ci yanda yake dufu kaka shi suka kukunna ya sunan shi wuta kan itace wannan tarihi ne wanda yake bai inganta ba tarihi ne min bani isra'ila shi wani ya roƙo ya kawo cikin addini shi na kawo wannan dalili kenan da ya kamace a yi cika ciki a yi a bada shara kudin shara kudin duk baki da ya bid'a ne kudina wata mata ta gani hutu kai kai fafarin hutu ka ba ni shara nan bare ma fa bana ce kikin jima in yi bid'a kina da babban mugiri kina ne wani bid'a ai da mun ta cikin duka su ma da sai da su yi ba ma da sai ba ta bada fa ba Allah kiyaye balle ku tukula ba suna son shi alin faba ne shi an mai da shi dole dole kaka ba da kowar faba bid'a ne lafiya ne na'am turi da suna ce layya aka yi wa wanda aka rasa shi babu mawaya kamar da suna mamaci da ta so kai na'am babu damuwa sadaka ne sadaka ne kamar yadda kake yi wa mamacinka hajji asiyama alil marhum kamar da kake azumi da niyyar lada ya kai gaba ya kai gaba mamacina kamar da kake karanta qur'ani da niyyar lada ya kai gaba mamacina kamar da ake zuwa hajji a biya kudin hajji lada ya kai gaba mamacina kamar gidan wancan shekara hajjin ta muka je muka yi kaga kana ya ma cikin ikon su Allah ne Allah ya anshi wannan hajji kuma muna fata Allah ya anshi sai da tashi kiyama tana cikin labbaika Allahumma labbaika haka nan kuma ko layya ne da aka yanka wannan layya ina yankawa da sunan uwata ko gubana haka naman nan yadda da aka raba ma mai ba haka nan noda raba shi na amma da masara ana sa ta ba wani yake ko ya ai ma ai ma ga wani zo amma ne ke tamba kamar ya wai kamar abin da ta tara da marsa so ko Qur'ani wai zaya a tattara jama'a shi ai saukan Qur'ani magawa wannan bai inganta ba wannan bai inganta ba babu hujja kai babu hadisi kai duk hadisan da aka kawo kai duka bid'a ne hadisan duka da'ifi ne wanda yake su ban yan maluma masu shekul islam ibn taymiya su bin baz da su albani su shekul islam ibn faymin dukkan su sun ce bai inganta ba lokacin da za a yi wannan abu amma mutum ya karanta qur'ani shi karan kanshi shi kadai ya ce to lada ya kai ga iyayi na wannan lada yana kai amma ka tattara jama'a a zo a yi saukon qur'ani da lada da sunan cewa lada ya kai ga mamacina wannan baka da hujja kai baka da hadisi kai na na'am sai ka ba su ko shi da wa'azi ne sosai ba na'am amma ka samu stin shiga ke ci kamar rabana
sosai sosai gaskiya ne sheza gaskiya ne wannan topic din musamman ya kamata a ji a buga shi kan Marabai FM don Marabai FM station din da kowa yake ji daga yana cikin mawutan shi yana buga nama ga wani rubiya an ga shi yana jin Marabai FM shi zo jure dan gaba ya yan mawuta yan kaza kuma abin nan ma da ake yi mu na shaji an ja doko barbu shi ne specialist fi da rabu kuma ko specialist ne da inda wani ne fi da rabu da fi da shan kuma ko specialist ne ba wa specialist ne Allah ya ji kan bomu Allah ya ji kan boyi wato wato shekara muna last 4 years kina ana buzai da wato boyi ya ce kaman wasu shi ne expert cikin fidan shanu ina zuwa na gambo yi jikin shi lokacin ne da ba ne fadi na koma ba lafiya ana fada ne wato ashe da jawo mukunkuru kaza na da sa an yi sha jawo wangan nan duka sha na nana aka sa muka ana ta ana ta fama shi saka kai shi kuka cikin ya saka kai shi cikin to bi shadu da kai jin baro ta yi ciro a fiye ta fara gurawa wacce da amma ya yi an kare ga jikin shi nuka da jini jini Allah ji kan mazaji Allah rabu shi shi Allah sa ya wuce na wata wai ba ta cin akuya shi aka ba ta akuya ya za ta yi da shi na ga mata da Allah don Allah da gani ko ba gidan mu Allahu Akbar abin da ke cikin jama'a eh shi ne ke kai nama abula wato muna da mutane kaman haka akwai wani abu da tura ke ce alaji ko aha akwai wani bai cin wani nama ba kaka ba mai shi ya kasance vegetarian ba no ba vegetarian ba gudan nan ma wadanda suke ce ba su cin nama ya vegetarian ke da ku aha wai ba su cin nama kamar yan Hindus ba su cin nama ba su cin bai cin don abin da aka yanka menene dalilin su wai kawai shi ya ga right to live wa wa ko ana right to live amma wannan hukuncin Allah kenan that is how the nature is going da wani lokaci wallahi kana duban National Geography shi wani kana ga dan wani shi kana fin kamar kamar abin da ba adalci bane amma cikin adalcin Allah kenan na rasu da Allah man salisi kana duban National Geography ya waye maka hankalinka ka gane kaman akwai wani sarki yana sama sunan shi Allah wallahi sumata lai ka gane kaman akwai wani sarkin da la ilaha illa huwa babu abin bauta na gaske shi shi Allah in kana duban National Geography na taba ga octopus octopus da fuskan mutum wallahi sumata lai cikin ruwa octopus da fuskar rago kifi da fuskan alade kifi da fuskan ya yi maka kamar editing ne ba editing ba ne suna nan ne halittar Allah shi ka gani ya sunan shi akuyar daji ta aifu ga zaki ya billo tana aifu no ta gudu ta wuce eh ya bita da kamar cakata na nama ya ci kawai shi yi wa lajin shi Allah ya aiko mai da abinci shi Allahu Akbar shi dai Allahumma wani lokaci shi Allah ya yi wani abin ban mamaki kuma ya baka tsoro eh na ganin zaki ya bi cita ya biya sunan shi akuyan daji zai kashe ta aifu sabu-sabu akuyan daji ta gudu ta bar diyanta barewa ne ko barewa barewa ta gudu ta bar barewa ya shayar da barewan yayi shi wannan naman daji shi zaki lion ko gudanna cheetah wallahi ya duba da Musa yana kama da Musa ya duba ta har kai girma har yazo kai sauran da Musa da su kusa shi shimo yana fada da sauran dabbobi yana fada ya duba ta har kai girma sarautar Allah ke mata gudu shi naman da ya kamata ya ci da nama ya ci
amma ya duba har ta girma ta manyanta ta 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 budurwa ta manya kawai tunci hannun ta sarautar Allah ne shike ya bin da ganda saka wani na yace bancin nama kasa ba yana kyaman naman bane innama la'alla in yaci yana yita da mai wani ciwo shi ko in yaci yana yika mai kankan jiki mun fahimta taka wannan ba haramu bane ba komai bane shikenan ba na cin nama akuya an karo don Allah kofar gidanmu na nan ka shigo na right sai kana neman malam kufani ka karo wani bai cin naman agwagwa wani bai cin naman kaza wani bai cin naman kawai amma shi dai ya kasance naman da an haramta kuma tun yace bai cin wannan wani abu daban na wallahi ban da ilimin wannan shanun daji da ragon daji da akuyan daji an yayin layya da shi Allah wa alam eh Allah wa alam amma abin da ni nake gani shine in dai har kai ka taro shanun daji ka kawo shi ka tungune shi domin shanun daji ke tafiye ga an kama shanun gida ana jan shi yara kanana ana jan shi yana kiyawa ana yafafadi hota ana buka yanda da ya zo kasa ya dunkwace shi haji kasa da shanun daji kalli shi yace Allah wadar nake lalace ni duba shanun da yace Allah wadar nake lalace ina zuwa ya ni ko ku ni wannan wani da rai na yau kamar da kace ka ga abin da cikin ruwa da fiskan mutum da ruwan saba shi an yaci ba damuwa duk naman ruwa ne za a yaci sai dai kai ya baka tsoro ko ya baka kasanta ka kasa ci amma za a yaci eh annabi ya ce hillu mai tatubu tahuru ma huwa hillu mai tatubu auka ma ka sallallahu alaihi wasallam yace ruwan sarkake ne duk mamacin da ya mutu cikin ruwan kuma duk abin da ya mutu duk dabban da ya mutu cikin ruwa duka halali ne na ni ne naje cikin gidan isti naje in fida she watchman ne yace me gidan shi me jaido ne she sa bayan na fida na kare she watchman ne shi ya cire mini bayan ni da me gidan mu mai price ce watchman ne cire min wannan nama yace ka ruwan ka ke ma don me gidana na san bai baka to wannan naman nan ka je da shi ko dai ka akiya wai shi ne mai gidan shi ko kuma ya ji shi watchman na farko watchman mai khadinci ne watchman ne sa bitriya watchman ne sa bitriya mai khadinci ne biyu mai gidan gaskiya ba na farko kenan na biyu kai ka zo kai aikin ka ne an karka ka ci da an biya ka saka kai ba ruwanka wannan naman nan iya cire baka da kai da shi duka lifin ku daya in ka ci naman ka ci haram na gani da ya baka naman shi ka ce nawa ban so iya bani fa'in bai bani ba ya riga biya da kuɗi da shi wuce na'am wani banda dabbobi kudi fudun nan akwai wani dabba kuma da daya yi layya da shi Allahumma dabbobi fudun nan su ne dabbobi da Qur'ani ya ambato su shi ne dai akwai wasu hadisan da aka yi sabani aka yi wasu malamu suka ce za a yi layya da doki wasu kuma suka ce bai yin layya da doki wanda matsala ne wanda ikhtilafi ko sabani yana tsakanin malamu an kare juna da ilimi cewa an yayi layya da doki ko ba yayi layya da doki indai an yayi layya da doki kenan za a yayi layya da su gufalo shanun daji da ragon daji da makamancin su kenan na'am batun shanun ta tulari a jin idi ko a jin juma haramu ne mace ta sa tularin da zai ja hankalin mutane ko har wani dai ji kamshi tularinta wannan haramu ne ko da ta juma ne ko da ta idi ne Abu Huraira yana zanne ya ga wata ta zo tana huce wa tularinta ta huce gaba da kowa ya ji tularinta Abu Huraira ya kira ta yace ke ina da ki huda ta juma Abu Huraira ya ce kuma gida ki ji sunan Allah da annabi yana nan duniya ki kaftowa ka da annabi ya kira ki ba daidai ba Abu Huraira ya ce mata annabi ya haranta mu mai gidanmu ya haranta mana mutum mace ta fita da tularin da
yake da karfi kamar irin na maza. Tularin da mace za ta sa shine ya soar within her body, shine kamar body flash da makamancin su. In ta sa body flash ko ya fi girma flash, body flash ko ba cikin ko ga kira duka didi ne, body slash ne, ko flash ne, duka didi ne. Kuru ya sunan gudan nan rulon ku kowanne da ta sa duka ya soars within herself. Inda ta sa wani tulari kan kayanta, to ta kasance ta na da masaniya kamar tulari nan ba mai fita ba ne. In ya kasance mai fita ne, ta taka dokan Allah. Duk wanda zai ji kamshin tulari nan duka tana da sinuwa daga Allah. To ta taka kuma kikin yadda kin fita da ke juma ko idi ana jin kamshin tulari ki, Allah yana sine miki manzo ayyai. Malaiku suna sine miki duk mutum da zai kamshin tulari kina sanar sinuwa. Sab kake yadda. Amma mace ta sa tulari mai karfi amma daga ina gida sakarin miki da mijinta. Ya kare. Ta sa tulari mai karfi amma ta bincike wannan rigar nan, riga ne wanda yake cikin daji kawai ko cikin gida, irin rigar kwalba, irin wannan kwalba, to su ne kawai za ta sa mu tulari. Ya kare. Da ta cini shi, ta cini shi na cikin kwaba kenan. Ba za ta sa ta fita ba. Na'am. Ba ga kuri. Wani mai kaman ki samu tare kaman bakwai. Sai su yi gama kunni su yi laya. Na'am. To ya da kini ne turan farko ne. Al ikiran goma. Sha biya, sha biyu, sha uku, bai samu kowa ba ne. To ya wanne ne? Ya doki niyya kamar ya samu mutum bakwai shi su sai shanu shi tun wannan lokacin ya kai bas bi samu ba sai an kwada kin shikenan ya kare. Eh maluka su ji niyyar shi dai Allah ba shi ladan niyyar shi. Eh Allah ba shi ladan niyyar shi don niyyatul mu'min aqwa min amalihi. Hadisi ne ingantacce. Wani niyyar mu'mini yana da karfi ma yafi aikin shi. Saka Allah zai kan ba shi ladan shi domin yayi niyya da ya samu mutum an kara. Amma ba ya doki niyya kuma bai effort ya rage da mutane bakwai ba. Ya tuni effort sannan doki niyya. Sai lokaci ya kai shi su duka suka saba. To in ya ga kamar lokaci ya kusa, shi nashi nan in dai yayi sai rabu da shi ko akuya da shi, shi yayi marmaza da doki sai rabu ko akuya. Yanzu su sun saba kenan, yayi niyyar shanu ne amma bai samu ba shi sai rabu. Bai samu rabu ba shi sai akuya. Shi Allah ya bashi ladan double kamar su nan nan suka yi shanu nan yayi. Na'am. Malam Azam. Tambaya na shine ka iya ka cire kuɗi ka bayar a yi ma layers domin inda kake kana ganin ko kayan ka naman nan ba wanda. Wai mutum zai yi fit da kuɗi ya bayar cewa a yi min layya domin inda mai shikin yana ganin ko na yanka ba wanda zan samu naman ba. Yes, ana yin wannan musamman waɗanda suke Turai. Daga samu da daman waɗanda suke Turai wuraren da suke nan bene shi bene wasu nama ka don ba shi da kanshi zai zo yanka ba. Eh ba shi da kanshi zai yanka ba, da daman yana ma yankan nan ne. Baya da ma ya yanka shi da kanshi, baya ne ga rawu da wuya zo yanka san Turawa an biyo shi dan wa Alhaji Midas yana jabin kafin ma ya yanka rawun shi ko shanun shi. Shan kawo doctors, veterinary doctors, doctors sun duba kafa, doctors sun duba jini, doctors sun kadan an kawo shanu guda an take 1 hour 2 hours ana examine shi ana tacce Africa ba yanzu ba Allah muna cikin masala wallahi. Alhaji Midas ke ga ni wai shi an kawo doctors an zo an saya inda da yankan muka ya kamata a duba shi ba wani poison kai ba wani kaza mun da ta yankan komai ya set kika kuma inda muke yanka kada cikin inda da gaban bakin gota a kawo shanu a tibi ya shiga wani tsuntsuwari mai shi ka zai shi kuma zai fara jan shi kasa ka gana jan shanu nan da kai shi cikin gida inda da yafi da dai sai wani ya ce disease cannot kill African man. No, tausayin Allah ke tausaya mu. Wallahi disease can kill everyone, anyone, kowa. Disease ya kashe kamar mu Africans, Allah na tausaya mu ne. Eh kake ga ma kamar yanda muke yankan mu da yanda ake ababai ta ka in yana Turai zai yi fit da kudi ya bayar gida wani ga kudin layya na ina so ayi ni yanka kai man da aka baka kai yanka opportunity ya zo maka use it wisely kaka wawanci ka je ta kudi no sai rago ka yanka picture ai ka mai ga rago ka na sayo ga shanu ka na sayo yanka picture ka ai ka mai
Ranka ta yanka, yankan ka yin picture, ai gama yadan an yanka. Ai fida ka cire naka halalin ka sauran ka raba mai. Na'am. Wannan tambaya ne amma annabi ya ce hillum maitatahu alhaqu damir yaud ila alma ila albahar mun fahimta taka ana nufi da dabban da dama cikin ruwan shi yake rayuwa amma shanu ya fito anyan shi shi bin cikin ruwa shi fadi cikin ruwa yayin wanka har ya gashi har ya mutu wannan mushi ne ba ci mun fahimta rago ne ya fadi cikin ruwa yayin fama ya fita ya sha ruwa har ya mutu ba ci mushi ne fadda mala zari fadda wanda na kiran kalla na'am sai kasance ka wakai ni baka ci ne akuya kuma kai kudin da aka ba kullun da aka ba akuya yanzu kuma shi ne kai ba ya sun shi da kubi ka ci na da skin nama yanzu ki kuma ka ci akuya so eh dan shekai layyan ka kenan ba no cin nan sunna ne na annabi ba wajibi ba dole shi ka ci daga naman ba to ka kasa nama kuma eh ka aka sana ma ba ya koyi yalanka su cike da baka ci akuya yi da iyalanka su ci ka yi yana tambaya ni ba shine kudin shi ya kama akuya da yanka mun fahimta amma shi kuma ne yana cikin masu wadanda ba su cin akuya taka wanga masala ya zai yi wanga muringa ya zai shi ka sai akuya layya da ka yayi ai layyan nan ba dole lalle shi ka ci naman nan ba mun fahimta kai Allah kai ma taka saboda Allah da kai la yanalullah wala walakin yanaluha taqwa Allah yace me yake nema daga gare ku abin da yake nema shine surun Allah daga gare ku mun fahimta ba ruwan Allah da jini ba ruwan Allah da me ba ruwan Allah da naman nan taka abin da kai da kai ne kine ka sai naman rago wannan akuyar in ka sai akuyar nan shikenan shi kai yanka in kai yanka ma su cin wanda da su ci su sun ci kai ni ba kana ci in kana wancin jiya sauran ka sai wani zakar ka mun guda biyu shi kenan a gasa maka ya kare ina fata mun fahimta karshen tambaya mun samu wani babban malami ya ba mu nasiha minti biyar sannan mu yi sallah insha Allah na'am ne yene ka mun ci sai aka ce ni cikin tendis da kai yake ga shi kai yake fara ta so da yanzu ya kasance ni ne bai niyya yin layyan ba sai dai waɗannan ba sai dai daga shora wande sai irin na abin Hausawa da wai da dai dai ka Allah ke yi mu wato ne sai wannan daren da sai na samu lagu zan yi ka wato eh wannan ba da mu mu jin ni in dai kana da niyyar layya da an shiga kwanaki 10 ta karshe baka fidda akifa baka fidda gashi duk inda gashin ka yake gashin amata gashin mara na gemunka gashin kanka da sauransu baka fidda shi shi zama da dama shi ne da niyya al-Usman ne da niyya yayi min yayi layya along the line garin Allah ya yi aidi shi da wani alhaji ya fito da Niger akarbaka Allah wa malam malam ba layya aba malam kamar gaga kai aina malam shi ya shiga kasuwa shi ji ka maka rabu kuma ga kanan kin ka tun fifin da ake fanka kai wadansu ababai wannan babu dama babu masala ba damuwa cikin mun fahimta layyan ka yana cikin ladan ka yana nan cikin ki Allah ya samu dace malam sani ka ba mu nasiha miti biyar shi mu salla insha Allah faddal tafaddal bai wa aka nan mu gani malami ya zo muna kamar da jiya kuka ga malam Tawfik ya zo bai wa aka nan malami ya zo yana murur kiram tafiya yake yi amma dole ya bada wannan nasiha minti biyar da Allah akwai albarka cikin faddal assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh yawwa barkanmu da
kan ga lokaci mai albarka. Uban malaminmu farko ina masa addu'a, Allah ya mishi sarari, Allah ya masa kariya. Ba fama da ake yi ba wai nan ni makade bane, abu ne wanda yake yana fuskantar duniya gaba daya, da haka suna bin mu da ku duka bashin addu'a. Kai sallah ka tuna da malam kai masa addu'a. Akwai mugun ido, akwai mugun baki, akwai suniya ku daban-daban, to Allah ya muna kariya. Kuma jama'a kar mu manta muna cikin wani lokaci da wasu sun nemi su samu kansu, Allah bai ba su ba. Mutane da yawa mu da su ne ke addu'a, Allah ya nuna muna sallah, amma wallahi su su yi sallar su cikin kabari. Haka ne ko ba haka ba? Suna nan da dama, wani kila ma ran sallah zai shiga kabari. To kalamari ne na Allah. Shi yasa kai da Allah ya yi maka arziki, ya yi maka dadin kai, bawa Allah. In aka ce arziki da dadin kai, mu ba muna nufin gidaje da motoci ba ne, a'a, ba shi muke nufi ba. Don gidanka da motanka bai burge Allah. Wani Hollandin da kika sa, wani takalminki, wani hili kina, wani tafiya, bai burge Allah. Abin da ke burge Allah ne shi ne irin zaman da kuke yin ga. War haka wani Allah ya jarabce shi, yanzu haka yana gidan karuwa, yana zina, shi ma jarabtar shi kenan, Allah ya shirye shi. Wani kuma na gidan taba, yanzu haka ya sha biyu ma. Haka ne ko ba haka ba? Shi ma jaraba wanda Allah ya jarabce shi kenan, muna addu'a Allah ya shirye shi. War haka wani kuma na wurin sata, sun plan za su yi sata, kuma ragon layyan wani la ilaha illallah. Ina ƙarya ne? Ba a satan rago. Na shi an gwada mun da wani ya daure, yana sallah shi ya daure ragon shi da kafan shi. Don me su yi lose guard? Allah ka ba mu imani. Su ma barayi suna nan layinsu. Bayan Allah su duka jarabawa ne. Amma ka duba ni da kai inda muka samu wurin kanmu a takbir. Wallahi ka tabbatar yau gaba daya ko baka samu komai ba, zamanka nan ka ce alhamdulillah. Ka gode ma Allah. Tunda indai wani na gidan giya, wani na dakin karuwa, wani na wurin sata, wani na wurin loto kiosk, wani na can, yanzu haka ga yana zaune ya tube sirara ko ta tube sirara, boka zai kama mata ruwa. Suna na ai layi ma ake yi gidajen boka ai, ko babu su? Wani ma an ce daren arfa bukata zai biya. Shi yasa ki yi kokari, bakin akuya za ki kawo, Allah ka ba mu imani. Shi yasa cikin dare za ki tashi, mu meet runabout kaza ko fili kaza, saboda tana neman duniya. Ita ma war haka inda ta samu kanta kenan. Amma ni da kai mun samu kanmu zauren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba karamin dadin kai bane, wannan ba karamin arziki bane. Shi yasa jama'a, Allah kai muna arzikin halarta wurin aikin Allah. Nan da kuke zaune ba karfin kai kawo ka ba, wallahi dadin kai ne. Shi Allah ya soka, shi zabe ka. Shi yasa jama'a, unguwa, gari, komawa bayan shi rashin wanga zama ne. Shi yasa wallahi ban san irin farin cikin da nayi da naga samari na zaune wanga wuri. Shi ne roki Allah malam Fafana, Allah ya kare kiyaye ka. Allah kuma ya sa mu samu yanda za su fi ku. Ku ce amin ma. Amin. Don zaman lafiyan gari ke. To irin wa'inda kuma sun suka zama problem, in suka wuce a zagi a sangwama, su dai kenan abinda ba su yi ba a ce sun yi,
ana Allah Allah ga wani bala'i ya same su saboda ana ga suna kawo masala amma su da suke ganin haka nan nan rashin dadin kai amma inda sun sani ba su da abin da za su kaunata duniya kamar irin wayannan bayo Allah yasa jama'a ina kira hankulan kullu musulmi kar ku yi wasa da wannan majalisi da arzikin ku da hankalin ku da tunanin ku da irin fikira duka da za ku taimaka wallahi babu wani abun da ke burge Allah shi ake Allah maganar da zan kulle da shi Allah na ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana yuridu al-izza fa inna al-izzata lillahi jami'a ilayhi yas'adu al-qalbu at-tayyib wa 'amalu as-salih yarfa'u والذين يمكرون السيئة له عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور دم مي سون دوكاكا دم مي سون بوايا با ان ذاك سامي شي والله شي وري ماما الله كما يا غدا مني da kai abun da ke zuwa wurin sa ya ganka yayi ma albarka shine kalmatu tayyib at-takbir alamai sun fasara mana shine abun da kare na yanzu ga da kai ka Allahu akbar at-takbir Allahu akbar wannan shi kalma ne tayyib wanda ne ke burge Allah kuma gashi muna cikin me kwanukan takbir Allahu akbar annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita da Fadl ibn Abbas da Ali ibn Abi Talib da Ja'far da Al-Hasan da Husayn da Usama ibn Zaid ga sunan wa'inda manya ne suna bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kabara za a je a yi idi a dawo musamman wanda kwanuka na san malai ya muku bayani da dama shi yasa a kula abinda za a burge Allah da shi kenan cikin gidaje cikin mota ko ina kai da yaranka kabara wannan shine abin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke yi ba buge buge music music abin da bai da amfani kaga musulmi yau ba wasa bane an take dake ne ana buga wakoki da bai da albarka Allah kiyaye mu dan haka bayo Allah ayi kokari a kamanta wannan sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya daukaka musulunci akan kafirci malam Allah ya kare shi abin da yake na fama na addini Allah ya kare shi amin eh duk abin da zaka yi in dai ka yi saboda Allah to baka da masala baka da masala Allah na tare da kai ba komai za mu fadi ba mu da malam ne lokaci da dama amma ya musaya mu yi magana da yawa kuma yanda ya girmama mu Allah ya girmama shi amin to wannan kujera kujeran manya ne amma ka ce almajirai su zauna kai Allah ya sa albarka amin Allah ya sa albarka a cika addu'a ko dai na'am continue malam cika ba dare ya yi Allahumma inna nas'aluka bi anna laka alhamd amin لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان بديع السماوات والأرض ذي الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تقلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل والبخل والهرم والقسوة والغفلة والذلة والمسكنة ونعوذ بك من الفقر والكفر والشرك والنفاق والسمعة والرياء ونعوذ بك من السمم والبكم والجنون والبرس والجزام ومن سيء الأسقاط نعوذ بك من فتنة المحيا نعوذ بك من عذاب القبر يا الله يا باطن ثبتنا على الحق وتوفنا عليه اللهم وفقنا للقيام بطاعتك على وجه الذي يرضيك عنا فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم عليكم السلام
Questions and answers. The Allah is a Albakashi to Munada Babu, Yazu Mukasha, and Babu. Allah is a Duka Munatuma and Fabu. Allah is a Duka Munatuma and Fabu.